farin jini ne ayya kawai ki zo ki ji labari na haɗi da kalaman suna ki zo ki ji labari na da san ki nake kwana in tashi taho ki ji gagu zauna kuma tun da na ganki na ɗau anyar aure ya zama burina yau zan faɗi labari na da bayyana da sirri na gare ki nake fatan na kasance har yau ƙarshen raina da ke ɗaya za na kasance ba zan bi ba sabon zance kuma kalmar soyayya ta a gare ki ba ta kare ba in kyakkyawa mai kishi na ga ruwan sanyi na idona marura ruhi na ni buri na yin aure ki a gida na yin tare ki aiye ni idan na kama da soyayyar wata ki ba zan ji da daɗi ba cikin barci na ma ke ce ba ranar da ba kya zo ba a zo a faɗa mini in barki kawai sai dai wani ba ni ba su ma sun san kaunar ki nake kaunar da ba zai yi na bayar ba wayyo wanki na zo ki rike ni ƙara saka na ranki ku na kare mutuncin ki ba na bari kowa ya taɓa ki kowa ya taɓa ki baby ke na gani ran nan za ki wuce daga layinmu kin ci ado sosai rashin ki ya sani na ɗan damu dan na damu har sai da na gane na damu a jiki na ji zafin rashin ki baby tun ban samu ba aike ce kika ruda ni ke kika yo wanka kika sanya jire a tufafin ki sai ki kawo hanyar tafiya can inda yake ranki sai ni kwa na ganki cikin mamaki na yaba takunki har na jarai na ma ni ne zan kare mutuncinki a gare ni kiwo ɗauki kisa ni sahun baki zan jaddada kalmar soyayya a gare ki a bar sona ni na gama yanke hukunci na daga ke ban karawa aure in dai an yi mana tare ba mai kokawa ai sai dai a yi ta darawa a ƙara ƙarawa a ƙara ƙarawa a ƙara ƙarawa a ƙara ƙarawa biyan baban jiyan ne zauna na mai tsara bai ni da rana bai birke kansa da kansa